To, sai Neja ya zo, ya Allah da sai mun gaba Neja, sannan zuwa shekara 2. Sai ma da Neja a wazan farai Allah ya yarda. Kuna ji, sai ma da Neja a wazan farai Allah ya yarda. Ya buro ba ‘yan banga, ya buro ba sojoji, ya buro ba duk ma'aikaci sojan ‘yan bangar ɗan majamajar kola da ɗan sanda duka sun ci kashin buro ba su. Inda ne jakonta gore ce Allah da sai mun gaba gare ta. Tabbas wannan haka ne Allah ya yarda. Kuna ji ana buga bullet ko a yaushe? Muna na a cikin daji har yanzu, in Allah ya yarda. Kuma muna zuwa da nan za shekara biyu sai ma Neja a wazan farai Allah ya yarda. Muna nan muna zuwa kaɗan muke zakkuwa Allah ya yarda, har mu zo mu duka, sadda muka zo mu duka ƙaryar Neja ta ƙare. Kuna ji, akwai AK, akwai nukiliya, akwai tabbi, akwai CP mai bakin jaba, akwai mai kasha, akwai roke.